Abdul CV on the beat. Ban aran dama dan wage yar da ba ta laifi ita gure dukkanin girma adadi da madadi na salati kai wa barzona cikar rubuwa da risala raina halima gatana ali kasa da sahabbai sun yi yaƙi da manzona kun karya kafurai da munafunci yakin ku ya riga ya girma. Barhama mai shigan girma na ku ne dan manzon Allah da rigar ku ta girma. Duk wanda ya so kuma dan shi wato yana cikin fama annabin kadai kuka nuna dan haka kun riga kun girma. Kuka ce uwar kowa shehu sani bani farin hanyar ka wuya ka kokorin si haɗuwa da kai ne ya ɗi mauta ni yau da ke shan hansi na kai da kai sharifi abdullahi tafiyar ka bata da sansi in kai rasuli ne alƙiblar ka shi ya sa ka zamto mai himma. Yanzu zalimi ke an gaishe ki a cika uwar kowa girman ku ne ake dukawa domin kina saman kowa. Rayuwar da ba ƙaunar ku wallahi ta zamo gawa ina rike ki faɗin wadda zara wallahi raki mun alfarma. Biya sarautar mata ki shashani kike ce dindai garkuwar maza ce har mata dinin ku shi ne daidai duk wanda ya yi addini ba shi waza ya tabe ni dai na fake da zauren nan na gidan ki fadin wajen mun alfarma. Kuka in ce uwar kowa cika rabuwa wannan zamanin kaunar ku yi kike daidai ya faɗi matiyar manzon Allah ki zauna ki taka daidai da ki sani ina kaunar ki batula ki kara banji daidai ki ce zo karbi tiket da bizar wani da mai girma. Da kwarai kika yi hakan zara zan taho da sauri ma a tabbata zaki mun hakan batula diyar alfarma in kin kira ni kuma kafa zan zo guri na ganin ku na ima wallahi duka wanda ya so ku zara za ku mai alfarma. Shalilan yar gidan manzon Allah zara ukin kure duka girma girman ki ya kure duka girma su farki ce ayama asuma ki zaman ki kwakwata yi na ki yana gama da nahiya mai himma azurta ni kar da ki bar ni sha wahala ya ummina. Kuka in ce uwar kowa abanki ya kira ki da umma abiha sarauniya siddiqa irin da babu dan da ya gano shi na gaida ke ya tsare kakka batula ki ba da kulawa hasken gidan ku ce in dauka iyaye da hijaban nan da suka hana an ganki ya mai girma. Ina gaida ke diyar alfarma wanda ya sauke shi ya rabauta
abinki ya kaɗaita da girma wanda babu dan da za ya kusanta. Kai duba ka faɗa malallai tana da kyau mu fahimta, sirrin gani yana ruɗa ni idan na tina da kyan masu ma. Sallama da ke miƙawa gun kyaya diyar annabta, ya ki ƙara kwarara mun madadi zan mai gata. Halima Hamida to ki kira ni cin hau kujerar cancanta, Hafiza Aziza Atika wanda ya sauku ne mai alfarma. Kuka in ce uwar kowa, sai ya dakiyar je mun nima haɗuwa da angon Hausa, sunana ya zama da sa hannunki ya zara Nafisa. Aikin ku da yake yi kullum zanzami ya kira ni na Hausa, aikin ku Fatima alfarma ne ga wanda duk ya so ku na ihima. Na ku ne akan yawan girma wanda yake ku ya shiga fama, abin kuke da sandar girma hakunya ba kamar mai girma. A gidan ku ne yake alfarma mai san ku baya fama, in nake ne a ya ummi na ki so ni na ganki zara karihima. Mawanki ne batula mai naci shi ne yake bidar alfarma, ya zace da shi kin yarda ya dinga yin baitin ki salima. Ni ne mai yabanki a kullum Ibrahim matasa azima, ni ne riko da takalmin abban ki Fatima ki ce in girma. Ko in ce uwar kowa, salatin nan da kake wa shugaba jalali kalinka, adadin da ba ya gida yiwa kai wa da babbar harka, adadin da ba a misaltawa kai wa shugaba mai maka.